A ina abinci nake? Haba, Bello, ka shigo cikin gidan nan ba sallama. To salamu alaikum. Ina abinci nake? Ba shi can a kula. Wanda ma wani irin abinci kai? Abin da aka saba tun shinkafa miyan zobo. Wani sono zan ga miki ne ba na son cin tuwon shinkafa miyan. Sono zan ga miki. Na ga miki ba na so. Wallahi bature ya. Allah bature ya. To in tambaye ka mun kai bature ne? Sai ni bature ne zan gina wa kaina tsari mai kyau. Shi yasa baban zaman wanda kike ta zama tukun ba. Wallahi nan zaman ba isa ba wallahi gidan nan sai ya samu sarki girman kilomita 5. Dan iska kawai ni zaka ga yawa haka? Alaikum salam. Ana Muhammadu an yi ni lafiya. Jibril na gajiya. Lafiya kala. A gida aiki. Alhamdulillah. Masha Allah. Ana Muhammadu dama na zo gonka. To ina jin ka. Kamar yadda Allah ya taimaka. Don darajar manzon Allah ne ma ka taimaka. Ka taimaka ka bani mashin naka dan zagaya dan samu wani abu. Haba Jibrilla. Jibrilla sau nawa zan gaya maka ne. Mashin din nan muna aiki da Malam Musa. Malam Musa nan kuma magidanci ne. Kai kana zanne single daga kai sai ya fita ya je ya nemi abin da iyalansa za su ci. Ala Muhammadu kai baka tausayi na da tun da safe ba abun da na sa a baki na har izuwa yanzu. Wato ba da safe ne wani. Saurare ni kaji. Ba tausayin ka bane fa bana yi. Yanzu nan zuwa na gidan mai na je na full tank din mashin ɗina dan canjin da ya rage na riga na sai mai da shi kaga inda akwai wani abu ne ma sai in dauka in baka. Jibrilla kai hakuri Jibrilla. Ni na gode da abin da kai shi ne kawai. Jibrilla wannan lamari ne yau kan ka saba inda baya kasancewa. Kaji yaro kana so ka kawo yaran zamani in kuka zo aka baku mashin ku je ku wuni kuna kawo mutum 600 700 ina mutum zai samu ya buna haka ga kudin balas ga mai yayi wahala kudin balas din nan duk yadda mutum zai hada ka zo kana ce mun baka mashin haba ai ƙaryanka Ba sani ko giwa ne. Giwa ta shigo cikin gidan nan ta cinye abinci? Ko kuma bera ba? Ko kuma kai ne beran ba? Ba bera ba ma kin ga dama kice min gafiya ma. Kai ko ai ka cika gafiya. Tun daga hannun ma baka gama subewa ba. Yanzu ka sa abin da za a yi a bar abu maganar cin abinci. Ka tattara kwanukan nan ka ɗauke. Me? Ka ba ta ne. Wanke? Dan Daudu ne ni? Abin da zaka faɗa. Wallahi ba zan yi ba. Haka zaka faɗa? Haka zaka ce? Ba damuwa. Dama na fita ɗazu na je na siyo fim ɗin Adam A. Zango. Na san kuma kai kana son kallon fina-finan Adam A. Zango. To tun da kace ba za ka yi wanke-wanke ba ɗauka miya. A'a saurara. Wallahi zan yi. Wallahi tallahi zan yi da gaske. Za ka wanke? Zan wanke. Shi ke. Tashi kai wanke-wanke. Gama komai wallahi. Na ga alama. Ka gama wanke wanke? Wallahi na ji. Ki gani wani dube su. Ko wasu fita ba da sake. Aha. Ki shigo? Ka shigo. Yau dai garin sai a hankali. Tun da yarinyar nan ta koma makaranta kuma shi kenan. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Ai kaga gare ka ce yau baka fita kasuwa ba baka tafi jagoran ka kasuwancin da ka saba. Wallahi tallahi ai ka san yar jagorar tawa yar makaranta ce.
O ta koma makaranta. Ta koma makaranta. Ta koma makaranta ke. Ta koma wallahi. Amma kasuwancin kun nan, kasuwancin baran nan, ka daina aka ce, ka daina baran nan, amma ka ƙi ji. So wani za a gaya maka daina baran nan. Idan abinci ne za ka iya ci a gida, amma sai ka je kana bara. Jibrilla, wannan wani irin magana ne? So kake na dawo mai mutaccen zuciya ake nan komai sai amma? Mataccen zuciya na. Ka tsaya akan hanya ana bawa kuɗi kana zubarwa mutane mutunci ana zagin mu a banza a gida kawai. Yanzu ni za ka ce mai mutaccen zuciya? Na nawa kuma? To na rantse da Allah idan wallahi in ka bata mara sai in jibga masa sandan nan. Ni za ka jibga sandan? Wallahi sai in jibga. Ko da wasa sandan kan ne taba ni wallahi tallahi sai na kona. Wallahi. Kuma ya taba ni mana. Allah baka hakuri. Ka tsorata kenan. A'a na tsorata. Wa gama gabar na gabas take. Wallahi na tsorata. Shikenan ai to. Ai na ce kai hakuri. Nayi. Haba Jibrilla. To, na ji me. Kana zaune yana faɗa kana bashi martani. Ki kyale shi. Da me Ki yasa kyale shi. kake haka? Yaran zamani na kyale shi. To a da babba. To wallahi ke ma kin ga magana da gare ni sai in daka ki wallahi tallahi. To tuni. Ko gani. Anya kana so ka kare da duniya lafiya? A an ga miki ni soko ne da zan haɗa jikina da katuwa. Ba zan haɗa jikina da katuwa. Na san ko da na zai ba abun da ran tsina ba. Ko ne da zan haɗa jiki da katuwa ta raka ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma wallahi ke ma ki yayi lokaci. Kin gani? Kin gani ko? Ya kuma za ka tafi? Ka dawo mana ka dake ni. Ni soko ne. Ka ga rami don Allah ya haƙuri Saji. Ki kyale shi. Ki kyale shi. Ya haƙuri Saji. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Salamu alaikum. Lafiya kalau Jibrilla. Kai ne a tafi? Barka da yawa. Malam wanda na ka shigo da mashin ne da gudu na kamar zaka huta shi ne nake so ka bani dan zaga samu ko ne abin da zan yi. A wa ga maka hutawa zan yi? Amma a dai taimaka dai. Kai gaskiya Jibrilla. Wato ni kan baka shawara mana. To ina ji. Tunda iyayenku sun mutu sun bar muku gado. Me zai hana a cikin gadon ku nan ka dauki kaɗan daga ciki ka sayar ka kama kasuwanci bai fi maka ba? Gaskiya kan. Amma Malam Mamadu da zaka taimaka ka bani yau idan na zagaya daga ba in ya so na zo in sai da dabbobi ko da kaɗan ne a cikin ya so sai ku ci gaba da kasuwanci. Sai Jibrilla. Wato ba? Shikenan dai zan baka mashin. Amma ban yi ko tefe ne a gidana ban yi tefe ne ba. Fitana da safe dan abin da na kalata shine na je na samu yanzu da shi a gidan mai. Ko tefe ne ban yi ba Jibrilla ka dage kai aiki Jibrilla. In Allah ya da zan yi aiki tamkar agogo. A'a da ka ba tamkar agogo ba fa. Kar ka je garin aiki tamkar agogo ka je ka yasar min da mashin a banza da hobi ka tona mu. Ba za a yi haka ba insha Allah. To garke din. To ba da ma na gode. Ka duba cikin drawer nan akwai canji ne? Akwai naira 50 akwai naira 20 kuma ciki. Yawa to kaga sun ishe ka ko da canji zai kama ma kana da abin da zaka bayar. To ba da ma na gode. Assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jibrilla, ya naga kaje kamo min hotuna a jikin mashin haka. Lafiya? Ai ni wasu yana da mutum ne nan ba daya. To sai yaya? Shine na manna. To ina kudin aikin da kai? To kudin aikin da nayi? Wannan kake bani? 200 ne malama. 200 dai? In baka mashin din tun safe ka fita aiki ka damin da yamma ka zo kana ban 200. Mashin din baci dai ne ko matsala ta samu kaje ka gyara ta? Wallahi da na zo wuce ne na samu wani yaro yana sai da fosa a Zango. Shine na siya. Wallahi sai ka gani da tsada sosai. To ni na ruwa na da tsadan sa. Canjin da ya rage kenan da. Hoton waye ma wannan in tukuna daga ka bi ka cika mun kunne da. Adamu Zango ne. To ina ruwa na da wani Adamu Zango, Adamu Zango banza Adamu Zango wofi. Adamu Zango kake zagi. An zage shi. Kan me yasa zaka zagi Adamu Zango? Wallahi sami kuma Allah zai saka kuma wallahi ma da kai ma Allah ya isa. Wallahi kuma ka sake zagin Adamu Zango in mashin din ka ya tafi wallahi shi gine ka ba sake tafiya. Ko maganar da zaka ga mi kenan? Wallahi na ga. Bari ni magani yaro na. Wallahi wallahi. Banzan yaro ka je ka dauko wani hoto. Zagaya ta can Amadu ka je ka fare min sauran.
Na ce ba kaka karami? Ina jin ki. Na ce yanzu lokaci yayi tunda yar jagoran ta koma makaranta. Na'am. Kaka ina ga yayi lokaci yayi da ya kamata ka bar fita yawon baran nan ka tsauna a gida. Ka huta shekaru karuwa suke mutunci na zuba a waje ga cikin gari. Wato nan na fuskanta wa'azi zaki min kenan. Baki sani cewa wannan bara to in kika ga na bar wannan bara to ki tabbata sai dai in bana raye. Saboda wannan baran mutane dan lada da suke samu akan mu kice ba kya so? Allah ya baka hakuri. Amin. Allah ya ba mu tare. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. A jibo? Sannu jibo? Kai ba jibo ba. Jibril. A to shikenan Jibril Allah baka hakuri. Ya tura ma Jibril. Jibril. Allah baka hakuri Jibril. Yawa ya kake. Lafiya kalau. Dama ba wani abu bane. Kana ji? Jibrilla, ka gani dai ai jagorar ta koma makaranta. Tabbas na sani. Yawwa kuma tsakani da Allah ka gani abubuwa namu na bangaren butan baran nan idan ba jagora akwai matsala. To me kake so? Asani wannan sana'a namu ya riga da ya zama mana jiki. Yanzu kai idan ba mu fita ba gaba ɗaya ba wani abubuwa da muke jin daɗi gaba ɗaya wallahi. yanzu kai don baka da kunya aikin haramun ne kamar da shi sana. Haramun ne ba? Haramun? Wallahi. Lada da ake samu akan mu shine haramun? Haramun ne. Jibrila kai dai mai ruwanka. In za ka raka shi ka raka shi mana. To dan Allah kana Amma wallahi duk yadda aka yi wallahi kin shawo mu. Wallahi kin shawo mu. Kaji yau wajen wanke kin shawo mu. Jibrilla. Haka ka fara? Haba na Adamu Zango. Haba nan lelen Zango ka bar kaka karami ya ci alfarman Zango mana. Ka dan kai shi dan baran nan dai. Haba kai kuma kaka karami ya ci. Ki saurara ki ji. Kin gama komai. Kaga karami. Ai ka san ni da kai Alƙur'an ni na Adamu Zango ne tashi mutum. Shikenan. To Ka ci alfarma Alƙur'an tashi. To Tashi mana. a kai mai a hankali mana dan lele. Shi ba wai nutsu ba idon ne kawai ba. ina son dan yawa. Oh bari saka mu. Ina takalma na. Allah ya bada sa'a. Amin. Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Amin. To Allah ya bada sa'a. A dawo lafiya. Amin. Allah ya miki albarka. Yaro ne ba za a ci alfarmansa ba sai an hada da Adamu Zango. Allazi wahidun. Zaka ci ne ko in cinye ni? Doya ta bayar zaka ci ko in cinye? Haba. Ba shi na tausaya ma don Fi sabi to ka gani. Ni ji karka damu gashi. Karka damu. Bara. Allazi wahidun. Wannan ba shuru ne ba. Allazi wahidun. Allah gurba ka sani. Goruba ya ka samu? Ji goruba. Ya muna tafiya kuma kana canja da kamar kana ce. Inna lillahi wa inna ilaihi. Jibril. Yanzu Jibril fi sabilillahi abinda kai ka kyauta kenan rashin kunyan ka in har ya kai haka ka bar kaka karami akan titi kuma ka san makaho ne. Lai tallahi lokacin da kashi ya zo min da zancen lai sabon fim. Don Adamu Zango a gidan fim ba da shi ne kowane bi na rikice. Ban san ma da aka yi abun ya faru wallahi na bishi ne. Yanzu kana nufin Jibrilla Adamu Zango ya fi kaka karami kenan a wajenka? Ji ta fada hauka ka ji ta. Tana hada Adamu Zango da wani banza wai kaka kare. Amma kin san wa ake kira Adamu Zango kuwa wanda duniya gaba gida take son sa. Kuke min baki kuwa bana son rashin kunya. Wannan wani irin rashin kunya ne? Me kuke so ku faɗa mun kenan? Ba za ku. Ya ni ta wai mu rufe baki ba za mu rufe. Jibrila ni kake gaya wannan magana? Wallahi ka san in ba don kaka karami na kwanciya cikin ɗaki ba da zan naɗa maka shegen duka ko? Kin ni wanda kin shi dan duka. Kai ni ba ban yadda kin girme ni.
kawai ina yadda ne kawai zubi da ke katuwa ce wallahi tallahi ba ka ba kan me zan yi. Ni kake gaya wa haka? Ni kake gaya wa haka? Haba ina ta gaje? Ya ta gaje gudun taka? Ba tafiya za mu yi ba. Haba. Ni ne kai wallahi daga yau ba zan sake mata magana ba. Ba za ka dinga gudun ta. Ya ka kawo shawara haka za a yi. Ya za ka dinga jira gudun ni ta. saurare ni. Haba. Bari in gaya miki daga yau kuma karki sake mai magana karki sake kula ni baki sani ba. Ta gaya min. Ta gaya mata haka to. Idan lokacin cin abinci yayi kuma. Haba wawa. Abinci ana fushi da abinci ne? Zuwa za mu zo mu dake kawai mu ci siza kawai. Wallahi tallahi. Haba. Ba da aradin Allah. To kaga abin da na tsaraban da na kawo maka. Da gaske? Ai antiya wallahi ina bala'in son ki bani mana to. A bari mana anti. Wallahi anti na Zaka mun magana? Ai mun shirya. To. Mun shirya. Kai banza da Allah yaudaran ka take yi kawai da Allah ka rabu da ita. Dan uwar ka sabaci ne. Ta shedi. A'a zo. Gobe in Allah ya kai mu ku gama shirin ka gaba ɗaya. Zan baka kuɗin mota ka je Kaduna ka ga Adamu Zango. Na san. Ba dai ka san gidan su Yi wallahi. Fatima ba? Na sani wallahi. Bari in je in tattara kayana. Ta Allah ya bada su. Gashi nan da yau kan zaka. Yi wallahi. Allah ya tsare. Amin sun ma. Allah ya tsare. Amin. Ya kan ba ki zumuɗi. Na isan ce ba na zumuɗi. Ai farin cikin ka shine nawa. To Allah ya kiyaye hanya ko da fa. A gaida Adamu. Kai, ai ni kam. Har gida mu je. Allah ya bada sa'a. Dan lele. tambaye ki mana. Wai ya sunan ki ne? Sunana Fatima. Ke ma wurin Adamu Zango kika zo? Wai gaya maka nan wurin Adam Zango ne. To nan ina ne? Kawo mu aka yi lokacin da aka kawo mu baka cikin hayacinka. To me za a mana? Kashe mu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah na. Ba zan ga Adamu Zango ba kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yawa barka ya kake? Na labari an samu yaran?
An same su. Ɗauko min su na gansu. Kai iko Allah, duk mai nema yana tare da samu. Gaskiya yara sun yi irin su ma ake so daidai wallahi sun yi. To bari gaya ma abinda na yi niyan baku na ƙara muku rabar su. Godiya muke. Ya wuce min. Salamu alaikum boka. Tayi ba wani sallama. Ahuwa boka. Hai. Tun da ka bi umurninmu, saura umurni na gaba. Wani umarni kuma boka? Umurnin shine za ka na ciyar da yaran nan. Amma ba irin wanda kake tunani ba. Boka wani irin ciyarwa kuma? Yau in ka ciyar da namijin, gobe sai ka ciyar da na macen. Kana nufin in ciyar da namiji yau gobe in ciyar da na mace? Wannan haka yake. Bayan haka kuma, na tsawon sati biyu za ka ci da su. Tsawon sati biyu katal? Ƙwarai da gaske. Bayan haka ko fa ranka da dai boka? Sai a aika su kiyama. Idan kai haka, babu matsayin da za ka nema a duniya ka rasa. An gama wani, an gama. An gama. Boka ka yi wa kanka boka. Kai haka ne, kana tare da boka gunzillu. Boka ka yi wa kanka. Gwaran. Ga wanda boka. Yawa. Boka. Boka ka yi wa kanka. Ba a juyawa ga mu. Gwaran. Fiya daure mini shi. Jama'a ka gobe za ka ce ya kawo masa abinci.
Baban Fatima lafiya na ganka ka shigo gida ko sallama babu? To Fatima nan ne maganan ta yake raina har yanzu ban ji uriyar ta ba. Kai ka bi ka damu da maganan Fatima. Fatima waye sani ma ko yawon duniyar ta tafi? Ni ban ba ka ce ba haka ba. Jimana, ni ban san Fatima da irin haka ba. Tun da ta tashi Fatima ta tashi a tarbiyyanta yarinya mai hankali, ina kyautata zaton sace ta akai. Allah ya bayyanar mana da ita. Kai dai baka son laifin Fatima. Ni kuma kana gani a matsayin ni dai ba jatumarta bane shi yasa kuma ni na san yanzu karshen ta ma yawon duniya ta shiga. Insha Allah Fatima za ta dawo cikin gidan nan da kwanciyar hankali da lafiya kuma duk wanda suka sace ta in Allah ta taso sai ta ita. Insha Allah to Allah ya bayyanar mana da ita. Ni bari in je gidan Malam Liman din nan don akwai addu'o'in da ya dan bani. Don Allah ya yarda Allah da Fatima za ta dawo gidan nan. Ke ma haka zaki ganta cikin gidan nan insha Allah. Bari in je gidan Liman nan don ya kamata ya wahala. Ni ma yin wanje nake kashewa. Kuma wallahi ina da ulsa. Ai baki sani ba, wallahi ulsa na chronic ne. Allah ya mana hanyar da zamu nan guri. Amin. Wai ni kan aiha yau hene jibo zai dawo ne. Kaka karami. Kai ma ka san Jibrila da Adamu Zango. Kai dai sai mun gan shi kawai. Ikon Allah. Kai. Wannan yaro. Ban taba ganin yaro mai bala'in san Adam Zango irin wannan yaro ba. Yanzu a ce shi a duniya ba da wani masoyi kamar Adam Zango. Kaka kenan. Ai Jibrila in kana son ka ga bacin ransa ka zagi Adamu Zango. In kuma kana son ka ci moriyan Jibrila ka yabi Adamu Zango. Hakon wannan shine ni ne shaida kuwa. Tabbas ai na gani. To yanzu fi sabilillahi yanda ya tafi ni maganan dawansa ne ai ni tun da yaran nan ije jefa ni hanya gaskiya daga yanzu kan ba zan sake yin bara ba har na mutu ai tun da naje trailer nan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi har abada na daina bara ai tun da ne tangal naga trailer ta zo Allah ya taimaka mutumin ma da dan imaninsa iya ta kabarkin na kus wallahi dina na kusa wallahi na gama kawo lissafin na tafi Allah da shi lafiya dai. Allah da shi lafiya. Allah miki albarka. Allah sarki anti Aisha. Ashe a duniyar nan gaba ɗaya babu mai suna kamar ki. Wannan wani irin cin abinci ne? Yanzu za ki rage min ko ba za ki rage min ba? Lokacin da muka zo nan, ban da wani buri da ya wuce in ga na koma gida. Daga nan sai in je Kaduna ga Adam Zango. Amma yanzu ban da wani buri da ya wuce ga in ganni kawai a ƙoshin. Ni lokacin da na zo nan gurin, tunanin mahaifina nake. Ya zai tsinci kanshi sanadiyar rashina. Amma yanzu ba ni da wani buri da ya wuce in ga lokacin cin abinci na yayi. Yanzu sai yaushe za mu bar nan? Kake tambaya ta? Yanda ka ga aka kawo ka nan gurin, ni ma haka aka kawo ni. To amma ai ki riga ni zuwa nan wurin ko? Kamar yadda aka kawo ka, baka cikin hankalinka. Ni ma haka aka kawo ni, bana cikin hankalina, ban san komai ba wallahi. Ya Allah, kamar hanyar da za mu bar nan wurin albarkacin sayyidina Rasulullahi. Amin, Allah ya sa. Abu ina gajiya? Ya gajiya. Ya gida aiki? Kwana biyu ban ganka da mashin ba lafiya. Wallahi ka bari kawai. Wallahi an samu matsala. Na shigar da mashin jiya fa cikin gida lami lafiya an waye gari mashin ba tayu. Wato barayi har gida yanzu ba su bar mutum ba kenan sai sun bi shi. Amma yana kyautata zaton wannan yaron Jibril dan iskan yaro. Shi ya je kunta tayin mashin din nan. Ha, ya ka dube shi kuwa? Wato na gama iya yawo na fadin garin nan gaba daya har abokaina na sa su a duk inda suka ga mashin suka ga yaron nan su nema mishi.
Ha, wannan ba abokin shi wa kashan nan ba kuwa? Dan iskan yaro kuma da ma tafiyar su daya zo mu je musu. Kai yanzu don Allah don ba ku da kunya ku je har gidan bawan Allah nan ku masa satan tayu? Wallahi tallahi ba ni bane. Adam ya zango ne wallahi ba ni bane. Adam ya zango? Wallahi ba ni.